Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Farkon waka Allah kai zana saka fari. Mai zamani ya riki mai laya. Kai ke bani idan na bida ka yi min kari. Mai zamani ya riki mai laya. In ka bani wallahi ba a yi min gori. Mai zamani ya riki mai laya. Allah kai ne nake roƙo ka yi min kari. Mai zamani ya riki mai laya. Ga gurzona a yau ni zana cikon buri. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga gurzona alhaji ta su ube sharri. Mai zamani ya riki mai laya. Fannin kyauta idan ga ka ba a yin gori. Mai zamani ya riki mai laya. Cigon muka ke alhaji ta su ume kairi. Mai zamani ya riki mai laya. Ga alhaji Ahmadu baya nufin sharri. Mai zamani ya riki mai laya. La ya tsare ku a ko'ina ku yi annuri. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Alhaji Tasi'u yo gane a waƙar ka. Mai zamani ya riki mai laya. Unguwar mu biri muna murna a hore naka. Mai zamani ya riki mai laya. Tare mu kawai Allah ya yi maka albarka. Mai zamani ya riki mai laya. Kana aiki ko da yaushe muna son ka. Mai zamani ya riki mai laya. Zaki fa kake karyar bauna ta ga kirjinka. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Karyar makiya su zo su tsaya a gaba naka. Mai zamani ya riki mai laya. Baban Rabe baban Ashiru muna barka. Mai zamani ya riki mai laya. Idan talaka ya ganka dole ya yo barka. Mai zamani ya riki mai laya. Unguwar mu biri muna roƙo a wuri naka. Mai zamani ya riki mai laya. Mun san ka da alkhairi ba fa kai shakka. Mai zamani ya riki mai laya. Dan sai yan fasaha na ni ne na yi waƙenka. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga sabon lamba 08094600952 masoyan annabi Allah muku albarka. Ga mai laya mai zamani ya riki mai laya. Ga mai laya mai zamani ya rike mai laya.